laws of linear equation, kalli ɓarin hagu. Wannan x ɗin ita nake nema. To in ka kalli alaƙar x da wannan 5 ɗin tarawa ce, saboda haka da dokar tarawa zan dawo da 5 zuwa ɓarin dama. Idan ka kalli x da 5 alaƙar sau ce, da dokar sau zan dawo. In ka kalli duka equation ɗin nan za ka ga algebraic laws biyu ne a jiki. Akwai addition law of algebraic linear equation tsakanin x da plus 5. Akwai algebraic multiplication law of algebraic linear equation tsakanin x da 5. To danne 5 mai tarawar watso ta ɓarin dama sai ta dawo ɗebewa, haka dokar ya ce. Na danne x, na danne plus 5 danno ta gaba. In ka danno ta gaba za ta dawo ɗebewa. Ya zama ina da 5x equal to 10 minus 5. Kun ga plus 5 na watso ta gaba, kaga plus 5 yanzu ta dawo minus 5. 10 kuma tana inda take. Sai in ce 5x is now equal to 10 minus 5 is 5. Na gama da dokar tarawa. Tunda na ɗauki plus 5 na danno ta dawo ɓarin dama. Idan plus ya tsallaka wannan equal sign ɗin, yana tsallakowa ɓarin dama zai dawo ɗebewa. Idan plus 5 ta tsallako duka sai ta dawo minus 5. Mun koyar a episode 1. In ka ce 10 ɗebe 5 zai baka 5. Na gama da dokar tara, saura dokar sau tsakanin x da 5 sau ne. Saboda haka ya ake wa dokar sau. Dokar sau ka danno ta dawo nan ƙasa, ta dawo rabawa. Kaga kenan tsakanin x da 5 sau ne. Dokar sau rabawa za ta dawo ɓarin dama. X equal to 5 over 5. X is equal to 1. Kun gani? Wannan sai ka dawo ka raba 5 ɗin nan da ita. 5 a raba 5 za ka samu 1. Ko ka ce 5 a cikin 5 za ka samu 1. Wannan shine amsar. Kaga yadda ake iya s ake son a ɓarin hagu, x kawai ake son a ɓarin hagu. Duk wacce ba x ba sai ka kaɗo ta ɓarin dama, amma wajen kaɗo ta ɓarin daman sai ka sa doka. In tarawa ne da ita ka tsallakar da ita ta dawo ɗebewa, in sau ne da ita ta dawo rabawa, in ɗebewa ne ta dawo tarawa, in rabawa ne ta dawo sau. Wannan kenan. Saboda haka yanzu gashi na tsallako da plus 5 ta dawo minus 5. Nan tsakanin x da 5 sau ne, na wurgo ta ƙasa ta dawo rabawa. 5 nawa ce a 5 ɗaya? Duk wanda ya haka ya ci. Kaga wata namba ce da ban sani ba, in na yi ta sau 5 na tara ta da 5 za ta bani 10. Wannan nambar ɗaya ce. To ya za a yi in nemo ɗayan nan da dokar algebra ta hanyar using algebraic laws da dokar algebra? Shine na bi doka algebra, yanzu gashi na gano ɗayan. Misali na biyu, wata namba ce da ban sani ba, in na yi ta sau 5 na ɗebe 5 a ciki za ta bani 5. Da Hausa kenan. Wata namba ce da ban sani ba, in na yi ta sau 5 na ɗebe 5 za ta bani 5. Wace namba ce wannan? Saboda haka yanzu yadda za ka yi shine sai ka ce wata namba ce da ban sani ba, in na yi ta sau 5 na ɗebe 5 za ta bani 5. Wace namba ce wannan? Kaga in dai kai tunani biyu ce. 2 sau 5 10, a ɗebe 5 saura 5. Amma za mu nemo wannan nambar da algebraic laws da dokar algebra. In ka kalla nan da dokar algebra doka biyu ce. Akwai dokar tarawa, ɗebewa, rabawa, dokar tarawa, ɗebewa, sau rabawa. Yanzu a nan dokar biyu ce. Mun koyar a episode 1. Tsakanin nan da nan dokar ɗebewa ce, tsakanin nan da nan dokar sau ce. Wannan mai ɗebewar watso ya ake wa dokar ɗebewa. 5 ta zo da minus, to da dokar ɗebewa za ka tsallakar da ita. 5 ta zo da ɗebewa, dokar ɗebewa za ka tsallakar da ita zuwa ɓarin dama. Minus 5, kaga kenan in za ka tsallakar da ita ta tsallako sai ta dawo plus 5. Muna da 5x equal to 5 plus 5. Ka gani? Ta tsallako ta dawo tarawa. Muna da 5x equal to 5 plus 5, 10. Na gama da dokar ɗebewa. Da na wurgota ta dawo tarawa. 5 a tara da 5 10. Yanzu da tsakanin x da 5 dokar sau ce. Saboda haka dokar sau ce za ta dawo rabawa. Duk sau rabawa take dawowa. Mun koyar a episode 1. X equal to 10 over 5.
kaga x is equal to 10 a raba 5 2, ko ka ce 5 nawa ce a 10 2, duk wanda ya haka ya ci. Wannan shine aikin gidan da muka bada a episode 1. Yanzu za mu shiga sabon karatu a episode 2. A episode 2 a episode 1 in za ku iya tunawa mun yi addition law, subtraction law, multiplication law, amma ba mu yi division law ba. Yanzu za a episode 1 law uku muka gani, tarawa, ɗebewa, sau. Yanzu za mu ga division law. Me division law ya ce? Wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta da a za ta bani b. Ya za in samu wannan nambar? Sai ce, sai ka ce wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta da a za ta bani b. Ya za na nemo nambar? Algebraic law ya ce to tun da tsakanin x da nambar nan rabawa ce, ka watso ta ɓarin dama ta dawo sau. Tun da tsakanin x da nambar nan rabawa ce, ka watso wannan nambar da ka raba da ita zuwa ɓarin dama ta dawo sau. Zai zama x equal to ab. Shi kenan, wannan ne dokar. Gashi nan, x over a is equal to b. X ɗin danne ta, a ɗin watso ta ɓarin dama, sai ka ce a times b. Kun ga ab. Kun ga na danne x ta sha zaman ta ɓarin hagu. Gata a ɗina tun da raba ce na wurgo ta dawo sau a ɓarin dama. Misali na ɗaya, example 1, zan iya ce ma x over 2 equal to 3. Wata namba ce kun ga x, a yanzu a nan a 2 take, b a 3 take. Wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta da 2 za ta bani 3. Wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta da 2 za ta bani 3. Wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta da 2 za ta bani 3. Wace namba ce wannan? Sai ka duba ka ga. Danne x tun da rabawa ce, yadda ne wannan, na watso a nan ta dawo sau. Ita ma biyun nan tun da rabawa ne tsakaninta da x. Tun da rabawa ne tsakaninta da x. Wurgo ta ɓarin dama ta dawo sau. Wurgo ta ɓarin dama ta dawo sau. Danne x ɗinka. Na danne ga ta nan, tana nan a ɓarin hagunta. Ta ƙasan wurgo ta nan ta dawo sau. B sau 3 6. B sau 3 6. B sau 3 6. To a bisa hankali, wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta da 2 za ta bani 3. Wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta da 2 za ta bani 3. Nawa ce? 6 ce. Wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta da 2 za ta bani 3. A hankalinka ka san 6 ce. To kaga kenan b sau 3 6 kenan. Shi yasa na ce wannan nambar da ban santa ba, in na raba ta da 2 za ta bani 3. Wace namba ce? 6 ce. To in za ka nemo 6 ta ƙasan nan sau wannan, b sau 3 6, b sau 3 6, haka aka nemo ta. Sai ka kula, sai ka gane. Ga misali na biyu da zan iya ƙara bayarwa a ƙarƙashin wannan doka. Za mu ce wannan doka ta 4 ce, Four's law ko? Nakan rubuta in ce Four's law in sa division law, amma na san kun gane. Division law shine doka na 4 ko? Zan iya sama bracket in sa Four's law, tunda shine na 3 da muka yi. Na 1 addition muka yi, na 2 subtraction, na 3 multiplication, ga na 4 division. Wannan misali na 1 kenan. Ga misali na 2. Example 2, za mu iya cewa ix over 5 is equal to 10. Wata namba ce da ban sani ba, idan na raba ta 5 za ta bani 10. Bari in sauƙaƙe yadda za ka fi samun sauƙi, in ce za ta bani 2. Wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta 5 za ta bani 2. Wata namba ce da ban sani ba, in na raba ta 5 za ta bani 2. Ka yi tunani wace namba ce? 10 ce. 10 ce, in na raba ta 5 za ta bani 2. To tun da raba ta kace, to wannan da ka raba da ita sai ka yi ta sau wannan. Kaga 10 ka nan 10 ce, to 5 sau 2, 10 ka ta dawo 5 sau 2. Ta ƙasan nan in kai sau wannan shine zai baka abin da kenan 5 times 2 10. Ka gani? Saboda haka tun da rabawa kai, in za ka watso 5 ɗin nan da sau za ka watso ta. Tun da rabawa ne, in za ka watso ta sai ka watso ta da sau. Sai ka ce x is equal to 5 times 2 10. Ka gani? In zan baka misali na 3, example 3, idan aka ce ma x over 2 equal to 1, wata namba ce da ban sani ba,
in na raba ta da 2 za ta bani 1, in na raba ta da 2 za ta bani 1. Wace namba ce? B ce. B a raba 2 1. To ya za in gano ta? B sau 1 2. X equal to 2. 2 times 1 2. Wannan kenan. Saboda haka ga yadda karatun ka nan zai zama. To zan dan faɗaɗa misali a example 3. To wannan shine na gama da loading. Na yi example 1, example 2, example 3. To bari in sa further example. Nan zan fara haɗe ma loss. Loss zan ta haɗe ma, shi ma bari in ce number 1. 3x over 2 equal to 3. (3x over 2 equal to 3). Wata namba ce da ban